akwai wata yarinya mai suna Zinariya. Yarinya ce mai kyau, siririya, mai fara'a da kwarjini. Amma akwai abu ɗaya da tafi komai sha'awa: kwalliya. Ba kwalliyar yau da kullum ba. Zinariya tana kwalliya kamar wacce za ta halarci biki, ko da kuwa gida kawai take zaune. Idan dare ya yi, ta fi ƙarfin ta cire kwalliya kafin ta kwanta. Har tana barci da ido a fente, leɓe ja, fuska a shafe da highlighter da foundation. Ta mayar da ɗakin kwananta kamar ɗakin makeup artist. Gaban madubi kullum tana zaune, tana sake sabuwar kwalliya, tana ɗaukar hotuna, tana kallon kanta da murmushi. Amma akwai wani sirri da Zinariya bata sani ba. Madubin da take zaune a gabansa kullum yana da wata duniya ta daban. Ranar wata Juma'a da dare, Zinariya na zaune gaban madubi tana fentin ido da zinariya mai ƙyalli. Ta duba kanta ta ce, "Ni dai ba kowa ya isa ya wuce ni kyau ba. Wallahi da a ce akwai gasar sarauniyar kwalliya, ni zan ci." Da ta gama ta hau gado cikin rigar barci wacce ta dace da launin kwalliyarta. Ta kalli madubi ta ce da dariya, "Kai madubi, sai ka koyi jure kyau." Amma a wannan dare wani abu na ban mamaki ya faru. Da ƙarfe 12 na dare, madubin ya fara ƙyalli kamar hasken rana a cikin dare. Sai fuskar wani matashi kyakkyawa mai siffar sarauta da kwarjini ta bayyana a ciki. Kyansa ba na duniya ba ne, idanunsa kamar zinariya, kumatunsa ja, yana sanye da doguwar riga mai lu'ulu'u. Zinariya ta kasa motsi, fuska a sake, zuciya na bugawa kamar gangar asarar masarautar aljanu. Sarauniya ya ce, "Zinariya, kin kira ni da kwalliyarki, kuma na jima ina kallonki daga duniya ta madubi. Ni ne sarauta, sarkin duniya mai kyau, kuma yau na zo neman amincewarki." Zinariya ta kasa magana, sai murya ta fito da ƙyar, "Wai ni ina mafarki ne?" Ya ce, "A'a, amma za ki kasance cikin mafarkin nan har abada idan kika amince ki zo tare da ni." Zinariya ta samu kanta cikin wani sabon duniya mai duhu amma mai ƙyalli. Gidajen zinariya ne, mutane masu kama da taurari. Duk inda ta kalli kanta tana da wani sabon kwalliya da bata taɓa gani ba. Gashin zinariya, fatar fata kamar madubi, tufafi masu canza launi da numfashi. A cikin wannan duniyar, sarauta ya yi mata shagalin biki na aljanu. Waƙa, rawa da kyaututtuka sun cika ko'ina. Aurenta da sarauta ya faru cikin mafarki, amma ba mafarki irin na mutane ba. Wannan mafarkin yana da gaske fiye da mafarki. Daga wannan rana, kullum da dare, Zinariya tana komawa duniyar sarauta ta madubi. Amma kowane safiya tana farkawa a gidanta, a kwance gaban madubi, amma da wani sabon dutsen gwal a hannunta ko a kunnenta. Shekaru suka shuɗe, Zinariya ta daina fita daga gida, ƙawayenta suka daina ganinta, ta daina amfani da waya ko kafafen sada zumunta. Duk lokacin da rana ta faɗi, tana fuskantar madubi, tana murmushi, tana cewa, "Ya sarauta, na shirya." A dare madubin yana buɗewa, kuma tana lafe ta shige kamar rami.
Washe gari za ta dawo amma zuciyarta da ruhinta suna can. Sai wata rana mudubin ya ɗauke ta har abada ba a sake ganinta ba. Amma duk dare ana jin wani murya tana fitowa daga cikin ɗakin. Tana cewa, kada ki yi kwalliya kamar ana zuwa can. Wani irin kyan yana jawo wani irin masoyi. Har yanzu akwai jita-jita cewa idan mace na yin kwalliya fiye da kima musamman da dare, mudubi zai iya ɗaukar hankalinta. Kuma akwai wani saurayi a cikin mudubi yana jira mace mai kyau fiye da kima don ya kai ta duniyarsa. Don haka idan dare ya yi, cire kwalliya, rufe mudubi, ka ce, Allah ka tsare ni daga masoyin da ba na duniya ba. Ƙarshen labarin kenan, amma ba ƙarshen duniya ba. Na gode da sauraron ku. Ku tsaya tare da mu domin ƙarin labarai masu sarƙaƙiya, almara da soyayya mai ban mamaki.